Zama ɗan siyasa in ka zama sifi in ka zama shugaban ƙasa alaji na ɗaya Allah zai ce na biyu mutane gari za su tambaye ka ko ba haka ba na uku kana da 'ya'ya da jikoki a zuwa sai buga 'ya'ya na tambarin an yi rashin gaskiya da ni ba da ni ba ni fa ba a rashin gaskiya ba a rashin gaskiya dan na fi so jin tsoron Allah kabarin nan wala kirin nan oh my god anyway ba wanda ya taba nema Yan gwalamin ma zan kuka yi tashi hankali. A kama mu. Ya dai. Zan tattara kayana in garin mu. Wallahi ba zai yi ba. Wallahi ba zai yi ba. Mun yi oga.